shi. Wani rahoto da ya same mu a yanzu mai ɗaukar hankali daga masana'antar Kannywood. Shin mawaƙi Ado Gwanja ne baya taimakon yan uwa? Yadda yan kidnapping suka kashe mahaifina da ƙanina, ni ma na kusa tafiya, cewar daraktan Kannywood Abu Sarki. A cikin satin nan wani rahoto ya ɗauki hankula a kafar sadarwa kamar yadda shafin Fim Magazine suka wallafa. Game da jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood wato Ado Gwanja. Biyo bayan wani abu da ya faru ake ta cece-kuce a kansa. Shin a mawaƙan Kannywood Ado Gwanja ne baya taimakon yan uwa? Labarin kyautar 50,000 da Dodo Kahuta Rara ya bayar Sa'idu Isa Gwanja a watan azumin da ya gabata, wanda shi Gwanja ya mayar tare da martanin baya son saboda shiga kafar yada labarai ana yayata shi. Jama'a sun yi ta sharki akan lamarin, wasu na ganin cewa an yi abin ne da wata manufa don a nuna duniya cewa duk shaharar da Ado Gwanja ya a fagen waka, amma sai dai ya bari aka yi wa dan uwansa kyauta ta cin mutunci. Masu wannan maganar suna ganin cewa karan Ado Gwanja ya kai tsikun da ya kamata a ce an gani a jikinsa da kuma na kusa da shi ko kuma yan uwansa da danginsa. Kamar yadda ake ganin arzikin sauran mawakan da ke tashe a yanzu irin su Naziru Sarkin Waka, Rarara, Ali Zita da Aminu Ala a jikinsu na kusa da su da ma danginsu baki daya. Kamar Ali Jita duk wasu abubuwa nasa za a ga kannansa da yayyansa ne akai, kuma an sha jiya na yi masa kyautar gidaje da motoci, haka ma Naziru da yan uwansa. Duk da yake wasu na ganin kyautar Rara cike take da siyasa, amma dai na kusa da shi suna amfana. Ko Tijjani Gandu da ake ganin ba shiga cikin manyan mawaka sosai ba, ana ganin na kusa da shi suna amfana sosai. To amma me yasa Ado Gwanja ya fita daban? Domin idan ka dauki yayansa Sa'idu Gwanja, ai an nuna duniya yana buƙatar taimako daga Ado, musamman a yanzu ma da ko motar hawa ba shi da ita. Bayan ga tsallen motoci a dan yana hawa. Lalle ya kamata a ce ko dai bai bashi ɗaya a cikin su ba, to ya saya masa ko ta ƙasa da su ne. Shi ma ya samu yayi wa a daina ganin sa yana yawa a ƙasa ko kuma cikin adaidaita sahu. Ganin yadda surutun suka yi yawa haka kuma sun ki karewa, mujallar Fim ta nemi jin ta bakin Ado Gwanja din, amma duk lokacin da muka kira wayarsa baya dagawa, kuma mun je ofishinsa da ke kan titin Zurar da ke Kano har sau biyu bamu samu ganinsa ba, amma dai mun samu zantawa da yayan nasa Sa'idu Isa Gwanja, wanda akan su wannan magana ta taso inda ya ce. To ka san wani abu ne na rayuwa, kowa da yadda yake kallon sa, kamar yadda ake gani sauran mawaƙa suna yi yan uwa da dangin su hidima. To mu ma dai ba za mu ce ba a yi mana ko kaɗan ba, dan ana yi mana dan abin da ya sauwaka. Kuma ka san kowa da yadda nasa tsarin yake, dan haka ko an ga bai yi ba, ta yi nasa tsarin kenan. Rahoton ya ci gaba da cewa da muka tambaye shi ko gaskiya ne a har yanzu baka da motar hawa, sai ya ce to idan ka lura tsawon lokaci motoci kala nawa na yi, dan a yanzu bani da mota ko abun ba zai dame ni ba, na dauka komai na rayuwa mai wucewa ne, amma dai idan na samu yanzu ina so. To Allah ya kyauta. Wannan shi ne rahoton da shafin Fim Magazine suka wallafa game da mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Ado Gwanja, da ake zargin sa da cewa baya taimakon yan uwansa. A wani rahoton kuma na daban, yadda yan kidnapping suka kashe mahaifina da ƙanina, ni ma na kusa tafiya, cewar daraktan Kannywood Abu Sarki. Darakta a Kano kuma kansila a mazaɓar Tudun Wada ta Kudu a Kaduna, Honorable Abubakar Labaran Haruna Gambo, wanda aka fi sani da Abu Sarki, ya bayyana cewa barayi masu garkuwa da mutane sun kashe kaninsa a jiya, kamar yadda suka kashe mahaifinsa shekara 3 da ta gabata. Haka kuma ya ce shi da mahaifinsa da kanin nasa sun taɓa tattauna kan irin altabin da za su iya yi da yan kidnapping wata rana. Ya ce kila shi ma irin wannan kisan gillar za a yi masa. A wani rubutu mai ban tausayi da mamaki da ya yi a shafin Facebook a ranar Laraba 19 ga watan Oktoba a shekara ta 2022. Darakta ya faɗi irin muhawarar da suka yi tsakaninsu da mahaifin nasa da kuma kaninsa a wata rana da suka dawo daga gona game da masu garkuwa da mutane. Abin iko Allah, masu garkuwa da mutane ne ajalin mahaifin da kuma kanin nasa da suka kashe a jiya a garin Udawa kafin a kariso Buruku. A rubutun da ya a Facebook, Abu Sarki ya ce, yau shekara 3 kenan muna tafiya mu uku, kamar misalin karfe 3 na rana. Muna dawowa daga gona, kowa da gashasshiyar masara a hannunsa a cikin motar mu. Sai baban mu marigayi Alhaji Labaran Haruna Gambo yake cewa Abu Sarki ba fata ake yi ba, amma duk ranar da Allah ya haɗa mu da yan kidnapping sai dai su kashe ni. Dan ni ba zan yarda namiji dan uwana ya ta sana a gaba ba, kamar tunkiya ya kora ni daji ba, sai dai su kashe ni. Ya ci gaba da cewa sai kaninsa Abba Labaran Haruna Gambo ya kara da cewa ai ko shi mako ba zai bi su ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru kawai. Daga nan ne sai ni ma nace ba zai yiwu ba, dole sai an fafata, idan na yi nasara na kashe su, idan kuma sun yi nasara a kaina shikenan, Allah ya min rahama.
Watanni kaɗan sai Allah ya kaddara haɗuwarsu da babanmu Alhaji Labaran Haruna Gambo suka kuma buɗe masu wuta yayin shahada. Jiya kuma sai Allah ya ƙara kaddara shahadar Abba Labaran Haruna Gambo a hannunsu ta hanyar kisan gilla kamar yadda suka yi mahaifinsa. Yau mun kai Abba kabarinsa a gefen na Alhaji Labaran. Abu Sarki ya kara da cewa a cikin mu ukun sani ne kaɗai na rage a raye kuma duk sun tafi sakamakon kisan gilla a hannun yankin kidnapping. Ina jin nima ba daɗewa ba zan iya bin su. Tayye nima ta hanyar da babana da ƙanina suka bi ta nan zan bi. Ni dai na san ba zan shiga hanyar yan kidnapping ba sai dai su shiga hanyata. Ya ci gaba cewa iyaye da abokan arziki ina roƙon ku da addu'a akan duk abin da ya samu labarin mutuwata. Mahaifiyata, ƙannena da kuma yayana Allah ya zama gatan su. A ranar Talata 18 ga watan Oktoba a shekarar 2022, Allah ya Abdullahi Labaran Haruna Gambo wanda aka fi sani da Abba rasuwa. Abba ya rasu ne sakamakon harbin da masu garkuwa da mutane suka yi masa a hanyar sa ta dawowa daga gona a garin Udawa, jihar Kaduna. Shi da wani inyamuri abokin tafiyarsa da misalin karfe 6 na yamma. An yi jana'izarsa a safiyar Laraba 19 ga watan Oktoba da misalin karfe 8 na safe. Kamar yadda Abu Sarki sanarwa mujallar fim, kanin nasa sun je gona tare da kanin mahaifiyarsu Mr. George domin a ɗauko musu samfur na wani dutse mai daraja mai suna Precious Stone wanda dama akwai shi a gonar Abban wanda ya ci gado. Dan har an fara haƙar dutsen sai daga baya suka dakatar da haƙar. Shi kuma George dama harkarsa ce sai bukasi yana son dutsen shine suka tafi ɗauko samfur. Akan hanyar su ta dawowa ne yan kidnapping suka tare su inda suka tare suka kashe Abban da George shi kuma kanin mahaifiyar tasu Allah ya kubutar da shi. To sai mu tsaya nan. Abin da ya kamata in ƙara jawo hankalinmu a kai, Sakkwato, Zamfara, Katsina, maganganun da kun ji ina yi an samu wasu suna ta gunguni suna ta miyagun maganganu, ɗumumuwa bai sa in bar maganganun da na kai. Abin da ka sa in bar maganganun da na kai a kawo dalili ingantacce wanda ka ƙaryata maganganun da na ka faɗi. Yanzu nan Sakkwato, Illela Local Government, akwai garin da ake kira Gidan Hamma. Kun san garin ko ba ku sani ba? Shekaran jiya ranar Naraba, yau ba Lahadi ba, 12:30 na dare 'yan ta'adda sun ka zo cikin garin wannan garin Gidan Hamma sun ka kama mutum 12. Mutum nawa? Cikin mutum 12 ɗin ga hadda mata guda biyu kowacinsu da goyo. Sun ka hita da su da sun ka ga matan sun kasa sai sun ka saki matan guda biyu sun ka wuce da mutum 10. Yanzu maganar da nika yi muku mutum 10 na can hannunsu kowa ya ba a fara yi da su ba. Amma ka samu wani munafikin Allah ya ce ai wannan bai dace ana maganganu ba Sakkwato ai an samu wallahi ko hagu ba a samu balle dama wanda ya ce an samu dama ya zo a bashi gida gabacin Sakkwato ai mai gida can ya je ya zauna duk wanga abin da aka yi mai girma gwamna yana wurin yawon campaign haka duk sauran yan siyasa mu suna wurin yawon campaign abinda kowa ka cewa a bar maganganun yau ana ɗaukar 10 gobe a ɗauki 5 jibi a ɗauke 3 tsakaninku da Allah ko da aka tashi zaɓe akwai waɗanda za su jiha ƙuri'a. Yanzu inda cewa an kai an tadda wata runwa Gidan Hamma tsakaninku da Allah mai girma gwamna yana tashi ya tura kaza sun ka wace akwatin zabe Gidan Hamma ko bai turawa to amma ga mutane can an dauke su gaban za nan wurin nan nazo ne muku magana sati biyu da sun ka wuce nace muku Gidan Kaya nan cikin Gwadabawa local government cikin mutanen da ni kawo muku nace muku an dauke mutum 5 Gidan Kaya mutanen nan 5 da an ka dauka Gidan Kaya to radda ne muku wannan magana har yanzu suna can hannu kun san abin bakin ciki mutum 4 cikin su malaman islamiyya na don Allah yanzu in dai ba ta'addanci ba malamin da ka zuwa ya karantar da Qur'ani makarantar har da suke karantarwa amma ɗan ta'adda sun ka zo sun ka ɗauke sun ka gama da mutum guda to abinda ya kamata ku lura yanzu shekaran jiya an kai tamna ƙulla su ɗan ta'adda sun ka faɗi naira miliyan 5 za a kawo musu an kai tamna ƙulla dai an ka haɗa naira miliyan 5 an ka samu mutum 3 mutanen Gidan Kaya suna saurare na an ka haɗa naira miliyan 5 an ka tura wasu mutum 3 su zo su kai a amsu bayan Allah nan su zo su ci gaba da karantar da Qur'ani su ci gaba da karantar da yara wasu abin da ƴan ta'adda sun kai don su nuna Sakkwato an ɗarme musu gindi ba a komi kuma sai wanda sun ka ga dama wallahi da aka zo sun ka amshi naira miliyan 5 sun ka lisafa mutanen da sun hakawa miliyan 5 sai sun ka ce maguda ya taho ya shiga cikin waɗancan guda 5 duk su koma su faɗi cewa sai an koma ba da naira miliyan 5 na belin gari yanzu abin da nika sun ku gane sun anshi miliyan 5 sun rike mutum 5 din cikin mutum 3 da sun ka kai kuɗi sun rike guda biyu sun dawo gobe wa za a koma turawa shi kai kuɗi to kuma sai ka samu wani munafikin Allah yaron dan siyasa ya ce wallahi cin zarafin mai gida na Allah shi wace lamarin mai gida wallahi cin zarafin mai gida na akai bai dace ana haka ba wallahi ya kamata ku sani cewa waɗannan maganganun Murtala Bello bai barin su sai an yi wani abu wanda ya kamata federal government ita ma babu abin da ta yi shugaban kasa yawo ɗaya kai mu ba mu san amfanin yawon da yake yi ba duk kasashen da aka cewa shugaban kasa na zuwa akwai wani amfani da ya yi muna babu wani amfani babu wani tasiri mu abin da muka ciyawa da gwamna yawa mutanen jihar Sokoto Allah shi
mai hakan wanda shugaban kasa yawa mutanen Najeriya Allah shi mai hakan haka ita ma Zamfara gwamna ya rude alamu na faduwa duk sun bayyana gare shi Allah ka kasai yanzu don Allah in ba gigi cewa ba wace gwamnati ka cewa ba a sukata wai shikenan gwamna ya ga mutanen Zamfara sun azo mai kiyayya ya rufe gidajen jaridu ya rufe to gidajen jaridu na Allah ka saba ma zalunci kai talaka sun kai ma addu'a shi ya jawo ma bakin jini don haka yanzu duk wani malami da an ka sani kokarin akai a jawo shi ya dan taho ya yaba gwamnan Zamfara duk wanda ya yaba ka wallahi tunda Allah yayi wadda da al'amarin ka bai gyaruwa sai ka dawo ka roki talakawan nan Allah shi isan da annan suna yi ma ita ta annan tana ci kuma ta'addancin da aka yi Zamfara mutanen Zamfara ku yi ta addu'a sauran ka dan alamuna na faduwa muna roƙon Allah ya kasan muku shi Allah ka saka hirsha biyu na rana ya fadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to abin da ya kamata ku sani cewa zuciyarka ta zama budadda akwai hadisin Anas dan Malik hadisi ne ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace akwai abubuwa guda uku man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zakin imani yana da zaki ko bai da sai manzo Allah ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma Allah da manzo nai su hisoyuwa ga mutum ga duk wanda ba su ba kaji wallahi duk wanda za a tabawa ko dan siyasa ko wani mai mukami ko wani abu ka hison Allah da manzon Allah sama da shi amma kaji wane ya ci amanan al'umma yayi zalunci yayi ta'addanci kaji cewa in an taba shi jin kai kamar ka mutu amma ga sahabban manzon Allah na ana tabawa ga addinin Allah na ana tabawa baka damuwa manzo Allah ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah yaso mutum bai so shi don komai ba sai don Allah tsakaninku da Allah mafi yawan ƴan siyasa mu don Allah na aka son su to abinda ake so soyayya ta zama don Allah kuma ba a son ka don Allah sai ka bi dokokin Allah sai ka kiyaye mutuncin na Allah manzon Allah cikin wani hadisi sahihi ya kwadi mutane guda uku yace salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim manzon Allah ya kwadi mutane Allah bai magana da su ranar alkiyama bai musu kallo na rahama Allah bai tsarkake su manzon Allah ya ce wa lahum azabun alim suna da wata irin azaba mai radadi manzon Allah ya wa'idi ko bai wa'idi ba sai manzo Allah ce wa rajulun bai'a imaman la yubayi'uhu illa lid-dunya da mutumin da ya mubayi'a ga shugaba bai mai mubayi'a ba sai don duniya ashe don Allah manzon Allah ya gama magana ko bai gama ba duk dan siyasar da zaka tahiya ka tallata wa mutane ka ce shi an mahita amma zuwa yayi zama da kai ya baka ƴan wasu kuɗi waɗanda konan duniya ba su amfanar da kai balle alkiyama manzon Allah ce ranar alkiyama Allah bai magana da kai Allah bai tsarkake ka sannan Allah ba zai yi ma rahama ranar alkiyama ba akwai bala'i ko babu bala'i don haka ku diba ku ga irin yadda annan yaran ƴan siyasa ka san wani azzalumi na ka zo ka yi rubutu shi an na kirki shi an na kaza don Allah yanzu tsakaninku da Allah abinda ka faruwa kenan ko ba abinda ka faruwa ba hatta malaman addini ana amfani da su ga wannan kaga malami yana ta kunhon baki baya da bambanci da delegate ko san delegate ya akai ma delegate zuwa akai a zauna da delegate ayi jinga da shi nawa za mu baka ƴan malaman addinin da ake wa haka to irin wannan na sai a ce to ai su malaman addini a'a don Allah an yi ta'ayini an cewa ne duk mallamin da kun ka ji ya damu an ce ana jinga da malami ɗan siyasa na jinga da malami yazo ya musu aiki kaji yana damuwa ashe ni an kai da shi an ce shege barawo ba barawo haki ba mi ruwanka saboda haka mu abinda muka addu'a duk wanda azzalumi Allah ka kare shi kuma wallahi akwai kaskanci halin da muke ciki yanzu ku diba ku ga ƴan bid'a yau an kai fa ahlus sunna sun fara kariya ƴan bid'a ahalus sunna ka kare dan bid'a ga da cikin gyaran manzon Allah yake dan bid'a bai da wani matsayi wallahi illa dan banza koyo shi manzon Allah yayi magana dan bid'a cin gyaran manzon Allah yake amma saboda siyasar banza ta hada ku da wasu mutane sai kaga wai kana kokarin kai attacking din ahalus sunna saboda dan bid'a ga da itiqadi ne a rayuwa sai kai kafiri kake amma ku diba ku ga yadda ahalus sunna wasu daga cikin ahalus sunna wallahi suke soyayya da yan bid'a wasu saboda ru'uba yan bid'a wasu saboda fatin siyasa duk lalurar da za ta sa a wa sunnar manzon Allah ta waye Allah ka wace wannan lalura ya Allah waɗannan shugabanni in suna shiriwa Allah ka shirye muna da su ya Allah mun kai kuka gare ka ga sakkwato cikin wani hali ga wani azzalumi nan ya zama muna karfin waya Allah ka kalle muna shi Allah ka wace tahiya tai Allah ka wace lamari ne Allah ka saka hinsha biyu ya fadi ya Allah ga wani azzalumi nan Zamfara Allah ka sani mutanen Zamfara suna kokari su ga cewa sun rabu da wannan azzalumi Allah ba su da karhi ba su da dubara ya Allah ka kare musu shi ya Allah wannan mutum ya zalunci mutanen Zamfara Allah mutanen Zamfara sun kai kuka gare ka Allah ka jarabe shi da sun mulki ka hana mai mulki ya Allah duk wani azzalumi Najeriya da adda irin wannan hali Allah ka kare shi to duk wani malamin fada yanzu ciki ne ya doruwa ka ce ka bi sana'a galibin irin mallaman da kuka suna wannan ba su sana'a kuma wallahi duk baka sana'a sai yan siyasa sun mai sheka hankici
musa hankici me ke faruwa ga hankici in kai yi zuwa ka ɗauko ka shahi haka 'yan siyasa sai siyasa ta kama sai a buga ma wani son zama da shi abba ka taho wurin karatu ne ba shekara 4 kana bisa mulki don Allah akwai matsala ko ba matsala haka maganar abubuwa suna nan zuwa wato abin da ya kamata ku sani malami zai yi magana ne akan siyasa amma yayin magana ta hankali ta ilimi ta basira ba maganar da ko jahilin da ka rayuwa kawai ya san jinga an kai da kai ba kuma wallahi abin da zai baku mamaki sai ka ga wani yan siyasa suke mai talqini irin maganar da yan siyasa kai bisa diro irin ta yake yi yanzu ku dauki misali da abubuwan da ka faruwa yanzu halin da muke ciki arewacin Najeriya da kudancin Najeriya yanzu mun samu ƴan takara waɗanda suke musulmi na ƴan takara har guda 4 haka ne ko ba haka ba yanzu don Allah don wani ya zo ya zaɓi wani musulmi cikin su ya zama abin kiyayya gare ka dukkanin su musulmi na kai ijtihadi ka gano wane kake son ka goya ma baya ba wanda ya hana maka goya mai baya mu illan mu guda gare ka jiha mafita wuri amma ku diba ku ga abin da ana kokari a ce ai naka sai na to wai yanzu suwa na abisa mulkin suwa na abisa mulkin Sakkwato wani da an ka dauko da Anambra yake mulki aka kashe mutane Zamfara wani na an ka dauko da Akwa Ibom yake mulki wani na an ka dauko da Ido nakuna muna huccin kuna kacin ku ko yaushe a kashi 10 yau a kashi 20 kamata wallahi duk waɗanda gwamnoni a samu malamai su tunkare su cewa abubuwan da ke faruwa saboda ƴan ta'addar da annan suna kashe mutane na faɗa muku fa Zamfara saboda a ba su Bello Turji kariya kun san abin da an kai to da shi gwamnatin Zamfara sai ta hito da cewa wai ƴan Boko Haram na sun ka shigo Zamfara wai ƴan Boko Haram na wai duk dai a wanke su Bello Turji a ce ba su Bello Turjin na ba da Allah ya tona musu asiri shekaran jiya sai Bello Turji ya hito da manya-manyan makamai yana nuna ma duniya mataimakin gwamnan Zamfara da ya ce Bello Turji shi ma ka taimaka musu wurin hada da ƴan ta'adda Bello Turji na nuna ƙarya ta haka kuma ka ji kunya duniya ta gani ƙarya ta haka ta gani ko bata gani ba haka duk waɗanda ƴan ta'addar da annan suna ta'addanci ɗar me musu gindi an kai an san su an san uwayensu an sa ƴan siyasa suna amfani da su wanda ya ce ba amfani da su don Allah koyi Murtala Bello ko ɗannan maganganun in ka kakara kana jin Murtala Bello ya kawo ma ga wuya ce ma mai gidanka sabbe ne ya kamata ka kai Murtala Bello kotu ya ce kana da hannu da abin da ƴan ta'adda kai shikenan in an haka Murtala Bello kotu bai da hujja akan maganganun da ya kai ni nayi da awana ce Zamfara na san ƴan ta'adda waɗanda an kama su an ka sake su kuma gwamna adda sa hannu wurin sakin su alƙalin da ya sake su yana nan raye duk wanda ka sun ya karyata Murtala Bello ai ba lammai zai daukowa da wata jiha a zo a dauko musu ƴan ta'adda ga waɗanda mun haka ai ba ca an kai ba a kama ba don Allah security suna aiki ko ba su aiki suna aiki amma wanda duk gwamnati son a hissuwa daban aka jaye shi na taɓa ba ku labari na ce Musa Kamarawa da an haka shi aka je da shi Kaduna aka yi bincike aka wuce da shi Abuja karkashe wannan mugun gwamnan yasa an ka dawo da shi Zamfara tun sadda ni muku magana har yanzu yana Zamfara dauki Musa Kamarawa akai Zamfara ana zargin ka kai kana da alaka da Musa Kamarawa ka sa an kawo Musa Kamarawa sun aka yi kokari a lalata kas din Bello Turji tunda Musa Kamarawa bewan kuwa sai an lalata kas din Bello Turji don haka abinda aka so a roke shi don Allah ka lalata maganganun nan duk binciken da an kai dina ka ce ba haka yake ba za mu yi kokari a hishe ka in ba shi ba kamata wallahi a doke shi a kai shi kotu a kira yan jarida su zo su yi hira da shi me bayanin da an ka samu game da abubuwan da ke faruwa amma gwamnati ta ki bari kuma gwamnatin tarayya tana gani ta sa idanu wanda wannan in dai ba su gyara ba wallahi Allah ba zai kyale su ba kun san gwamnatin Zamfara ta so ta yi amfani da wannan dama ta kawo Janar Muhammadu Buhari Zamfara Allah ya taimaka ta hannun wasu mukarraban Janar Buhari mun ka faɗa musu wallahi wannan tsoho yanzu sama da shekara 70 a kai shi ƙarya kuma shi goya ma dan ta'adda baya Allah ya taimaka wasu sun ka isar da sako an ka hana ma Janar Buhari zuwa Zamfara gwamnati kamar ya fashe da kuka mai girma shugaban kasa ya so ya taho amma hazo bayan sati guda zai dawo har yau satin bai yi ba don Allah mutanen Zamfara sun gane makaryaci na kuma shine ana dauko malamai duk wani malami mai kima sai gwamnati ya gayyace shi a zo Zamfara sai ayi kokari don Allah ya dan yi magana ya ce ai gwamnati yayi abin da ko ya ce gwamnati yayi abin da ya kamata ƴan Zamfara aka tambaya kuma duk wanda ya ce gwamnan Zamfara yayi abin da ya kamata ku ce ya taho a bashi gida zurmi ya kwasu iyalai ne a bashi gida zurmi ya kwasu iyalai ne a bashi gida maru ya kwasu iyalai ne a bashi gida wata local government cikin Zamfara mutanen Zamfara wala ba su da bambanci da wanda a Iraki ba su da bambanci da wanda a Afghanistan bala'in da suka ciki kullum abin da suka ce Allah wannan dan ta'adda da ya zama mu da karhin waya Allah ka kare shi Allah ka gwada mana baya gare subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan rahoto guda biyu da suka faru a masana'antar Kannywood. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar,
muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.